jiya yau ya zama fitina. Ni na hau kiɗin, it's a murder, no kidding. I'm a lion, they rely on me cause they all kidding. Wannan shine freestyle ɗin da DJ AB yayi na shiga gasar Empower 100 na Mr. Easy. Muna so a wannan bidiyo ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Muna godiya akan haka. Yau kuwa bari mu ci gaba. Wannan freestyle da yayi wa lakabi da Northern Town shi ya haɗa alaƙar su da Mr. Easy. Yayi nasara a gasar tasu, inda har yi aka yi mai bidiyo na Kumatu, wanda ya kasance a rukunin nasu akwai manyan mawaƙa irin su Joboy. To a kwanan nan DJ AB ya yi posting a shafinsa na sada zumunta akan Mr. Easy, wanda yake cewa kamar haka. Mr. Easy ya yi babban tasiri a rayuwata ta waƙa, sannan kuma ina muku albishirin cewa kwanan nan za mu haɗu da shi ido da ido. Allah ya maka albarka, yanzu muka fara. Kama harkoki ina ta sake waƙoƙi na kashe bitin ya rage saura ai zaman makoki. The song is a banger kuma ni na buga daɗin sautin waƙan DJ AB ya fi na siga. That guy every girl one touch, player ina ba su one touch, man of the match ni ne mutumin. I'm living life shi yasa ƴan mata suka mutumin. My name is I'm famous, smacking these rappers down like I'm shameless. Sannan kuma a ƙarshe ya bar saƙo inda yake cewa barka da sabon wata da muka shiga. Ku shirya, sabon project ɗina yana nan, zan fitar da shi a wannan watan, saboda haka ku shirya, za ta fashe.